Kai ba Bahaushe bane? Ni dan Kano ne, ba Kano ni Bahaushe ne ni. To kuna ji yan uwana, wannan ba Kano ne ya ce bai san me ake nufi da magula ba. Kamera ka zo dama? Assalamu alaikum. Allah da wa nake magana? Kana tare da Prince Kano. Prince Kano, ka ce kai dan Kano ne? Ba Kano ni. Ni kuma sunana yan bako, dan jikan Sakkwato. Saboda haka akwai magana da budurwarka ta ce in gaya ma. Ni? Budurwata? Ka san me ta ce? Wai cewa ta idan ta baka ka ci, wai magula kake yi. Idan ta bani na ci, me nake? Ta ce idan ta baka ka ci, wai magula kake yi. To me kake nufi? Kai ba Bahaushe bane? Ni dan Kano ne, ba Kano ni Bahaushe ne ni. To kuna ji yan uwana, wannan ba Kano ne ya ce bai san me ake nufi da magula ba. Kamera ka zo dama? Saboda haka ku je comment section ku saka mana cewa me ake nufi da magula. Duka wani ba Kano sai ya je comment section ya nemi amsar shi. Daga baya daga bisani zan zo in neme ka, zan karɓi namban ka. To kana nufin mu Kanawa ba mu san me kake nufi ba kenan, sai mu je comment? Yanzu me muke nufi da magula? Hausar ce taka ba daidai ba, ko kuma ita da ta baka sakon nan shine ba daidai ba. To da Allah masu kallon mu kuma ku je page ɗina ku yi saka comment section ku gaya mai yan uwana Sakkwata, ku gaya mai me ake nufi da magula. Na gode malam, na gode sosai.